Ministan Ƙwadago da Ayyukan yi Dr. Muhammad Maigari Dingyadi shi ya jagoranci taron sulhun a Abuja tare da halartar jami'an tsaro da ministocin kuɗi da na man fetur da ma shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago, inda aka cimma matsaya kan cewa kamfanin na Dangote ya amince da mayar da ma'aikatan da aka kora zuwa wasu rassan kamfanin ba kuma tare da rage musu albashi ba. An kuma tabbatar da 'yancin ma'aikatan na shiga ƙungiyoyin ƙwadago ba kuma za a ɗauki matakin hukunci kan ma'aikatan da suka shiga yajin aikin ba. Haka kuma kungiyar ta Pengasan ta fara janye yajin aikin da ta soma a ranar Litinin, kuma bangarorin biyu sun yi alkawarin mutunta yarjejeniyar da aka cimma. To koya 'yan Najeriya suka ji da wannan yarjejeniyar da bangarorin biyu suka cimma? Sunana Salamatu Isa. Gaskiya mun yi farin ciki da janye wannan yajin aiki da aka yi, saboda komai namu na Najeriya da mai ne. In aka ce mai ya tashi ko kuma ba mai, to zai shafi rayuwar talaka, zai shafi rayuwar gaba ɗaya Najeriya. Ni sunana Ubale Ibrahim. A gaskiya muna matukar farin ciki da wannan janyewa da suka yi. Hakan yana nuna mana cewa kenan saboda al'umma suke yin wannan yajin aikin, kuma muna matukar farin ciki gaskiya. Wannan sulhu dai na da mahimmanci matuƙa wajen dawo da zaman lafiya a masana'antar, tare kuma da tabbatar da samun wutar lantarki mai ɗorewa a faɗin ƙasa. Sahura Usman, FVM Hausa International.